daga wannan masallaci da kimar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, inda muke ta alkur'ani da jin ma'anoninsa. Mun tsaya ne a aya 70 daidai, an karanta aya ta 71 zuwa abin da ya sawaka cikin Allah. Allah mana muwafaka, amci abin da zamu karanta kuma mu yi aiki kuma ya zama hujja a gare mu. Bismillah ar-rahman. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. بارك الله فيك. Ubangijin mu ta'ala ya ce, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, khudhu hidrakum, ku zama cikin shirin ko takwana, fanfiru thubatin, ku fita idan yaƙi ya kama thubatin, jama'a, a winfiru jami'a ko kuma ku fita gaba ɗayanku. Wa inna minkum laman la yubatti'an, kuma tabbas daga cikinku akwai wanda yake nokewa in an ce a fita. Fa in asabatkum musiba, idan wata musiba ta same ku ta cewa an yi nasara a kanku ko kuma an kashe ku, qala qad an'ama Allahu alai, sai ka ji yana cewa ni kan Allah ya so ni, idh lam akun ma'ahum shahida, a yayin da ban kasance a halarce tare da su ba balle ni ma musiba ta same ni. Fadlun min Allah, amma kuma inda falala ce daga wurin Allah za ta same ku ta samun nasara ko ku yi galaba akan abokan gabanku, la yaqulanna ka an lam takun bainakum wa bainahu mawadda, sai ka ji yana faɗin magana irin ta kamar wanda babu wato soyayya ko kauna a tsakaninku da shi. Ya laitani, sai ka ji yana cewa ya kai cona ko ina ma kuntu ma'ahum, a ce na kasance tare da su, fa afuza fawzan azima, sai ni ma a ce na rabauta rabo mai girma. Falyuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, ubangiji yace to tilas waɗanda suke sayar da rayuwar duniya domin nemo lahira su yi yaƙi domin wato tafarkin Allah ko su yi yaƙi saboda Allah. Wa man yuqatil fi sabilillah, duk wanda ya yi yaƙi a kan hanyar Allah, fayuqtal, sai ya zama an kashe shi a kan wannan tafarki, aw yaghlib, ko kuma shi ne ya ci nasara ya yi galaba a kan abokin gabansa, fasawfa nu'tihi ajran azima, to lalle wannan da sannu za mu ba shi lada mai girma. Ubangiji yana kiran muminai da cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ay ya ayyuhal ladhina saddaqu amanu بتصديق الله وتصديق رسالة محمد صلى الله عليه وسلم وآمنوا بالله وآمنوا بسائر أركان الإسلام يقول لسكي إيماني خذوا حذركم كزما أتكين شري كزما أتكين كوتا كوانا بمعنى احذروا عدوكم بالاستعداد لهم بالقوة والعدة
ku zama cikin shiri, ku zama cikin kimtsi, ku zama a cikin security alert saboda abokan gabanku. Kada ku zama kun gafala, kada ku zama kun yi rauni, kada ku zama kun manta, domin a yayin da kuke gafale a lokacin su kuma suke faɗake suna shirya muku kaidi na yadda za su auka muku. To ku zama a cikin shiri, ku zama a cikin kimtsi, kada ya zama an zo an cinye ku an yi muku rubdugu a lokaci daya. Famfiru subatin, idan abun ya kama na cewa sai an fita ne, to ku fita subatin, bi mana in hadu wa khruju jama'atin mutafarriqin, ku fita jama'a jama'a, bataliya bataliya, tawaga tawaga, runduna runduna, awin firu jami'a, bi mana awin firu mujtami'in, ko ku fita gaba ɗayanku, a ce gaba ɗaya runduna ta haɗu ta fita, ko kuma a ce an tura mutane wato sun zama kaɗan kaɗan, sai ya zama jama'atan ba'da jama'a, wa firqatan ba'da firqa, wa sariyatan ba'da sariya. Ya zama mutane waɗannan a tura su can, waɗannan a tura su can, waɗannan a tura su can, gwargwadon yadda muhimmar, gwargwadon yadda assignment ɗin ya zama yadda ya kamata a yi strategically. To haka ya kamata a ce za ku fita, shine infiru jami'an a infiru subatin a infiru jami'a. Wannan subat ɗin jam'i ne na suba, ma'anansa kuma shine wato alfirqa, wata ƙungiya ko wata tawaga ko wata bataliya ta tafi, sai wata tabita sai wata tabita, gwargwadon yadda ake bukatan a tura waɗannan don wancan assignment ɗin sai a tura waɗancan, in kuma ta kama na cewa a je gaba ɗaya sai a fita gaba ɗaya, shine a winfiru jami'a. Wa inna minkum laman la yubatti'an, Allah ya ce ya san daga cikin ku mutane ko waɗanda suke da'awar musulunci akwai wanda shi ya tabaqa, bi ma'ana ya takasal wa ya ta'akhkhar wa ya tathaqal, wanda zai zauna a gida shi ba zai fita ba, ya ji nauyin jiki, kuma shi ba zai ji ƙwarin gwiwan da zai fita ba, kuma zai raunatar da wasu su ma kada su fita, shine laman la yubatti'an. An gane ko? Ba zai yadda ya fita ba. Fa in asabatkum musiba, sai ya zauna a gida yana jira har sai in kun je kun dawo, in ya ji labarin cewa kun je kun samu matsala, an kashe ku ko an wawushe dukiyoyinku ko ba ku yi nasarar abin da kuka je ba, mission not accomplished, to sai ku ji shi yana cewa kad an amallahu alai, amma na yi sa'a, idh lam akun ma'ahum shahida, da ni aka je fa, yanzu da ni ma na mutu, na yi sa'a, Allah ya taimake ni, Allah ya mun gyadar dogo da ban kasance tare da su ba, shine idh lam akun ma'ahum shahida. Wala in asabakum fadlun min Allah, amma inda falala ce daga wurin Allah ta same ku, shine bin nasri aw hazimatil aduwi aw nailil ghanima, kun je kun yi nasara akan abokan gabanku, kun ci kasar ko kun kama mutanen ko kun kama dukiyoyinsu, sai ya zama shi kuma sai ka ji shi a lokacin, sai ka ji yana magana irin ta ka'allam takun bainakum wa bainahu mawadda, irin maganar mutumin da babu wata kauna a tsakaninku da shi, maganar mutum mai hasada mai kyashi. Kaga wanda yake da kyashi da hasada a gare ka bai da kaunar ka, ya fi kaunar abin da zai sa ka yi baya, ya fi kaunar abin da zai sa ka samu cikas, ya fi kaunar abin da zai sa a ce ka yi asara ko ka rasa amma ba ka samu ba. To sai ka je yana magana irin ta wannan mutumin, yana cewa ina ma da ni ne nake tare da su na samu wannan. Kaga wannan magana ce ta kyashi da hasada, ina ma da ina nan da na samu wannan abu. Wannan ita ce fassara ta farko. Ko kuma ka ce la yaqulanna ka allam takum bainakum wa bainahu mawadda, sai zama la yaqulanna ka allam yakun minal mu'minin, ka allam yakun bainakum wa bainahu mawaddatun fil iman. Yana yin magana kamar maganar kafiri, kamar maganar munafiki, ba maganar mumini wanda dama akwai kauna ta imani ba. Sai ka je yana cewa in an samu nasara, sai ka ji ya ce ina ma da haddani aka samu, in an samu hazima sai ka je na cewa na gode wa Allah da ban je ba, kuma shi ba za a je da shi ba, amma duk abin da aka yi yana da comment. To kaga wannan magana ce irin ta munafikai waɗanda ba su da cikakken imani. Sai ya zama la yaqulanna kalama man lam takun bainahu wa bainahu mawaddatul iman, irin maganar wanda babu kauna ta imani a tsakaninku da shi. Yana cewa ya laitani kuntu ma'ahum, ina ma da na kasance tare da su lokacin da aka fita, fa afuza fawzan azima, bima na fa analal ghanimata kama naluha, ni ma sai in samu abun duniya kamar yadda suka samu, sai in samu girma da daukaka kamar yadda suka samu. Waɗanda suka samu wannan nasarar gashi an ƙara musu girma, gashi an ba su kaza, gashi wani ya samu kaza ni kuma ban samu ba. Duniya ita ce ta dame shi, ba batun abin da za a samu na ladan lahira ba.
falyuqatil fi sabilillah alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Ubangiji yana zaburar da muminai cewa lallai waɗanda suka yi imani to lallai su fita su je su yi yaƙi saboda Allah. Su wanda suka yi imani nan su ne alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, ai alladhina yabi'una alhayata ad-dunya, an gane ko, badalan min al-akhirah. Suna sayar da duniya saboda su samu wato lahira. Duniyar su saboda Allah ce inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Waɗanda suka yi imani Allah ya sayi rayukansu kuma Allah ya sayi dukiyoyinsu, sun bayar saboda Allah, su kuma Allah zai mayar musu ita da matsayin aljanna. To shine ma'anan alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Fassara ta biyu ita ce wannan in kai haka sai zama alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah shine fa'il. An gane ko? falyuqatil alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah wa humul mu'minun falyuqatilul kuffar kenan. Sai ya zama maf'ulun bihi, shi kuma ya zama mahdhufun ne muqaddar. بمعنى فليقاتل المؤمنون الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة الكافرين. أتى فسركما سيزما الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة سنة مفعول به، سيزما الفاعل سيزما شين محذوف مقدر. بمعنى فليقاتل المؤمن النافر فليقاتل الكفار الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، أي الذين يبيعون الآخرة للدنيا، waɗanda suke sayar da lahira don samu duniya. Sai zama yashruna anan bi ma'ana yashtaruna kenan, yashtaruna alhayatad dunya bil akhirah. In kuma ka mai da shi akan mu'minai ne sai zama yashruna bi ma'ana yabi'una. Wanda ya gane ya gane. Sai Allah ya ce falyuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna alhayatad dunya bil akhirah wa man yuqatil, wanda duk yayi yaki fi sabilillah akan tafarkin Allah saboda Allah yayi domin ɗaukaka kalmar Allah, fayuqtal, sai abin ya kai ga cewa an kashe shi, aw ya galib ko ya ci nasara. Dama in an fita ɗayan biyu ne ai, haka ne ko? Dama ko ka kashe ne ko a kashe ka. inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtulun, su kashe, wa yuqtalun, su ma a kashe su, ko kuma fa yuqtaluna wa yaqtulun. Dama ɗayan biyu ne. To shine fayuqtal aw yaghlib, ko shi a kashe shi ko kuma shi ya kashe. To lalle wannan fa sawfa nu'tihi ajran azima, lalle zamu bashi lada mai girma. Lada mai girma kuwa a wurin Allah shine aljanna. Allah ubangiji ka bamu aljanna. Mai Allah ya ce a gaba, وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. نعم. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. بارك الله فيك. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah, me ya same ku ba kwa yin yaƙi akan tafarkin Allah, wal mustad'afina minar rijal, kuma ba kwa yin aiki akan tafarkin ceto kaskantattu ko raunatattu daga cikin mazaje, wan nisa da mataye, wal wildan da 'yan yara ƙanana, alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha, waɗanda suke addu'a suna cewa ya ubangijinmu ka fitar da mu daga cikin wannan alƙarya wadda mutanenta suka zama azzalumai.
waja'alna min ladunka waliya, kuma ya ubangiji ka sanya mana wani jagora daga gare ka, waja'alna min ladunka nasira, kuma ka sanya mana wani mai taimako daga gare ka. alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah, waɗanda suka yi imani suna yaƙi ne akan tafarkin Allah, saboda Allah suke yi. walladhina kafaru, waɗanda suka kafirta kuma yuqatiluna fi sabilit taghut, suna yaƙi ne akan tafarkin dagutu shine shaitan. faqatilu awliya ash-shaytan, to ku yaƙi waɗannan tawaga ko waɗannan masoya na shaitan. inna kaida shaitani kana da'ifa, lallai kaidin shaitan da makircinsa ya kasance mai rauni ne. Ubangiji yana zaburar da muminai bayinsa, yana cewa da su cewa me yasa ne, wa ma bikum, me ya same ku, la tuqatiluna fi sabilillah, ba za ku yaƙi ba saboda li'ila'i kalimatillah, saboda ɗaukaka kalmar Allah, sannan kuma ba za ku yaƙi ba fi sabilil mustad'afin, ko domin saboda mutane marasa galihu, waɗanda suke bukatar taimako da ɗauki, waɗanda suke cikin yanayi na ƙaƙani kayi sakamakon kasancewarsu a hannun abokan gaba, sun rike su, sun hana su sakat, kuma sun kasa samun hanyar da za su fita, ba su da gudu gaba, ba su da gudu baya, ba sa da wani ɗan uwa sai dai ku, suna tsammanin taimako daga gare ku amma kuma kun kasa yi musu komi. shine ma'ana almustad'afina min ar-rijal wan nisa wal wildan alladhina la yastati'una hila, bima'ana ar-rijal wan nisa wal wildan as-sibyan kenan alladhina la yajiduna makhrajan wala ma'wan wala malja'an wala yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila, waɗanda ba sa da wata hanya, suna jiran sai dai abin da Allah ya yi da su, sai dai in sun samu agaji daga wurin 'yan uwansu musulmi. To shine Allah ya ce ko don saboda waɗannan ba za ku yi ƙoƙari ba domin saboda ku ceto su daga halin da suke ciki, irin waɗannan da suke addu'a suna cewa ya ubangiji ka fitar da mu daga cikin wannan alƙarya wanda mutanen cikinta suke zalunci, ka fitar da mu, ka kubutar da mu daga hannun waɗannan azzalumai waɗanda suka samu a cikin wato wannan hali na tasku, ya ubangiji ka tsayar da mu. waje Allah na min ladunka waliya, kuma ya Allah ka sanya mana wani jagora da zai jagorance mu har mu samu damar ceton kanmu ko mu riski kanmu ko fitar da kanmu daga cikin halin da muke ciki. waje Allah na min ladunka nasira, kuma ka sanya mana wani mai taimako da zai zo daga waje ya samu ya cece mu daga halin da muke ciki. An fahimta? Shine ubangiji ke cewa alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah, wannan kada sake dawa ciki. Waɗanda suka yi imani suna yin yaƙi ne saboda Allah, waɗanda kuma suka kafirta su suna yin yaƙi ne saboda shaidan, saboda tabbatar da ƙarya, saboda tabbatar da ɓarna. faqatilu awliya ash-shaytan, to ku yaƙi rundunar shaidan da ma'abotansa da 'yan tawagarsa da 'yan korensa da masoyansa. inna kaida shaitani kana da'ifa, lalle kaidinsa mai rauni ne, ubangiji kuma shirinsa shine maɗaukaki. An fahimta? Da Allah ya ce alƙarya a nan ana nufi makka ne. akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha, muminai waɗanda da suka kasance bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira, akwai waɗanda aka bar su, waɗanda su sun kasa fita, an hana su fita, an rike su, an tsare su da rayukansu da dukiyansu suna cikin haɗari. Sannan mutanen makka kuma sun addabe su saboda su sun zama masu imani, sai suna ɓoye imaninsu, suna ɓoye nagartarsu saboda dai su samu su rayu, amma suna cikin hali na kakanikai. To shine suke addu'a, sai Allah maɗaukakin sarki ke gaya wa muminai a Madina cewa ya kamata ku yi gwagwarmaya ko don saboda ceto waɗancan mutane 'yan uwanku da yanzu suka zama kamar fursunonin yaƙi a hannun kafirai abokan gabanku. An fahimta? Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi, Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara yarda a gare shi kamar da yake cikin Sahih Bukhari, yace kuntu ana wa ummi minal mustad'afin, da ni da mahaifiyata da mun kasance daga cikin waɗannan da Allah yake magana. Mahaifiyata tana cikin inda Allah ya ce wan nisa, ni kuma ina daga cikin wal wildan, yan yara ƙanana wanda an tsare mu, bamu samu fita ba kuma bamu samu yanci ba na addinin mu ko yanci na walwalar rayuwa. Don haka sai suke ta addu'a, ya Allah ka kawo mana mafita, har ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu ya ceci waɗannan mutane. Don haka alƙarya nan da ake nufi makka ne, da Allah ya ce wa ka ayyin min qaryatin
hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka. Kaga alqaryatu allati akhrajat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sune makka, to shine alqarya da ake nufi anan. Az-zalimi ahluha shine ana nufi mutanen makka waɗanda suke qurayshawa ko kafirai waɗanda suka kafa ƙahon zuƙa akan musulmi tun waɗanda suke ciki kafin a kore su, sannan waɗanda suka rage kuma su ma suka zama haka. To waɗanda suka zama a makka muminai ɗin nan rauninsu ya kai rauni ta yadda suna jin tsoron su bayyana imaninsu, har ya zama na cewa kafiran da suke tare da su ba su ma san cewa su musulmi ba ne. To amma saboda halin da suke ciki na kakani kayi, sai ya zama na cewa Allah maɗaukakin sarki ya bar su da imaninsu a matsayin wato, duk da cewa ba su yi hijira ba, duk da ya kamata a ce sun yi hijira, amma saboda raunin imaninsu ko raunin halin da suke ciki ya sa uzuri, ubangiji ya ba su uzuri akan zamansu da ba su tafi ba. Saboda irin waɗannan ne Allah yake faɗa cikin suratul fatah cewa waɗannan kafiran da suka taɓa ku, Allah ya ce walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilm. Allah ya ce da ba dun waɗancan muminan ba, Allah ya kira su rijalun mu'minuna, kaga muminai ne duk da cewa sun ƙi su yi hijira, masu raunin imani ne. Wa nisa'un mu'minatun, kuma mata muminai ba su yi hijira ba, amma Allah ya kira su muminai. Lam ta'lamuhum, manzon Allah ma bai san su ba. Ga wani mumini manzon Allah yana da rai amma bai ma san shi yana da imani ba. Sai Allah ya ce an tata'uhum, kada ku je ku garin yaƙi ku je su ma ku kashe su saboda ku ɗauka gaba ɗaya kafirai ne. Fatusibukum minhum ma'arratun bighairi ilm, sai ya zama laifi ya hau kanku ba tare da kun sani ba. A cikin wannan akwai wata hikima mai ƙarfi wanda Imamu Malik yake cewa wannan yana nufin cewa ko da musulmi za su je yaƙi a cikin abokan gabansu, sai zamana a cikin waɗannan mutanen akwai waɗansu musulmi 'yan tsiraru masu raunin imani fa irin waɗannan, wanda ba a ma san cewa su musulmin ba ne. In dai kun tabbatar akwai musulmi a cikin su, to bai halatta ku je ku yi yaƙi ba, yaƙin da zai iya sa a yi kisan kan mai uwa da wabi saboda kar a taɓa wannan musulmin. Jama'a an fahimta? Da wannan dalilin ne malamai suke cewa bai halatta ba musulmi su je su kai hari irin wanda zai sa su buga bom, wanda zai zama kan mai uwa da wabi, matukar zai taba koda musulmi guda ɗaya ne ko ma'asumud dam guda ɗaya wanda baka ma sani ba, don fa tusibukum minhum ma'arratun bighairi ilm, ko baka sani ba sai laifi ya taba ka, saboda Allah zai kama ka akan jinin wannan, saboda ba shi aka ce a kashe ba, me yasa ka kashe shi. Jama'a an fahimta? Shi yasa Allah bai ba da izini wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yaƙi mutanen Makka ba saboda waɗannan mutanen. Shi yasa Imam Malik yake cewa idan ya zama na cewa abokan gaba sai suka kama wani daga cikin musulmi ko yaro karami ko mace ko namiji, sai suka yi garkuwa da shi a cikin su, to bai halatta a buga musu abu ba, saboda wannan mutumin ransa ya fi nasu tsada gaba ɗaya, akan su mutu da shi ya rayu. Jama'a an fahimta? To akwai matsaloli da ya kamata mu fahimta a cikin waɗannan ayoyi. Waɗannan ayoyi balo-balo kun ji suna magana ne akan jihadi. To menene kan manufan musulunci akan jihadi, ko me yasa ma musulunci ya zo da jihadi? Shin ya nuna cewa musulunci baya son zaman lafiya ne? Shin ya nuna cewa musulunci ba addinin zaman lafiya ba ne? Shin ya nuna cewa musulunci ya yaɗu ne da ƙarfin takobi? Shin ya nuna cewa musulunci yana nufi aje a kashe mutane haka ba kai ba gindi? A'a, ya kamata ku san menene manufar musulunci akan yaƙi. Farko tukunna da Allah ya fara cewa ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum, fa'idan da zamu fahimta a ciki shine ubangiji ya ce ya wanda suka yi imani ku zama a cikin shiri, ku zama a cikin kota kwana. Wannan ya nuna al'amru bil akhdhi bil asbab. Allah yana koya mu'minai su zama suna daukan wato abin nan suna daukan matakin daidaita al'amura, kada su ce za su dogara ga Allah haka kawai. Wannan kuma shine asalin tawakkali, don tawakkali shine adamu li'timadi ala al-asbabi ba'da badliha. Ka ɗauki mataki amma kar ka dogara akan matakin, sai ka dogara ga Allah. Amma ka dogara ga Allah baka ɗauki mataki ba, to wannan ba dogara ga Allah bane, wannan shi ake ce tawakkuli. Allah kuma baya son haka. Amma tawakkali Allah yake so, shine sai ka ɗauki mataki sannan sai ka dogara ga Allah, kar ka dogara akan matakin ka. Fa'ida da wannan ayar take nuna mana, wannan ya nuna cewa a ko menene
da ka ce za ka dogara kawai ka dogara ga Allah ka jira ya Allah zai ka tashi yi wani abu ka yi kokari ka yi kokarin kare kanka ka yi kokarin kare dukiyarka ka yi kokarin kare kaza kada ka bari sai ka da Allah zai kare mana dukiyarmu Allah zai kare mana haka ko ba a haka. Abu na biyu da wannan aya take nuna mana shine cewa ayar tana nuna mana muhimmancin almurabatatu fi sabilillah, shine zama mutane suna kokarin yadda za su kawo tsaro a tsakanin su ta hanyar yin gadi da kiwo da sintiri a tsakanin mutane don a tabbatar da tsaro a tsakanin jama'a. Wannan shi ke nuna muhimmancin kungiyoyi waɗanda suke da alaka da tsaro, sawa'un suna da alaka da addini ko suna da alaka da harkokin rayuwa. Kungiyoyin 'yan agaji na kowane iri wanda suke hidima addini domin kare lafiya ko dukiyoyin mutane, saboda Allah ce khudhu hidrakum, ku zama a cikin shiri, ku zama a cikin kimtsi, ku zama a cikin kota kwana, kada ku bari ku zama kamar wawaye ku ce Allah zai kare, ba a yarda da haka ba. Kaga ku dole a samu wasu da za su zama suna irin wannan aikin. Sannan haka kuma kungiyoyi na wato waɗanda kwada ba su da alaka da addini, masu zaman kansu ko waɗanda suke da alaka da hukumomi kamar 'yan banga da sauransu, waɗanda suke kokari saboda taimakon mutane da tsare dukiyo da rayukan mutane. Wannan yana nuna cewa ubangiji ne umarni ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum. Sannan waɗannan ayoyin kuma suna nuna mana da Allah ce in firu subatin a firu jami'a, bai ce in firu subatin wan firu jami'a ba, yace ku zaɓi wannan ko ku zaɓi wancan. Yana nuna da strategy a musulunci, kowane abu in za ka yi ka tsaya ka dubi wanne ne ya fi dacewa, kada ku zama kamar waye in an tashi abu sai ku fita yiwu daga baya kuma a zuwa muku abin nan. Shi yasa Allah ya ce subatin. Wani lokaci in strategy ya nuna cewa ya fi bukatar wasu su zauna ɗan kaɗan su tafi, haka ya kamata ku yi. In ya kai yadda za a tafi gaba ɗaya, haka ya kamata ku yi, amma kada ku haka kawai wato ran batsatsam ko ku zaɓi guda ɗaya kawai a kowane lokaci. A'a, wanda ya dace shi ya kamata yi. Wannan ya nuna cewa musulunci addini ne na koyar da mutane strategy a komi. Strategy kuma ya hada akan harkan tsaro kadai ba, a kowane abu ya kamata ka tsara menene kamata ka yi economically, politically, da harkan security, da kowace harka ya kamata musulmi zama suna da wayewa ta yanda ba komi sai ya kamata ya zama akwai tsari. In ka malamin makaranta misali, ya za ka tsara yadda ya kamata ka karanta da ɗalibanka su fahimta, wannan dole ka zaune ka tsara. Sannan kuma ɗalibai ya za ku tsara kanku a cikin makaranta ta yadda zai zama irin a cikin aji akwai class rep wanda zai ce ai kaza, wanda zai tsara kaza, kowane abu da ya kamata ya zama akwai tsari. Wannan shine ma'anan khudhu hidrakum fanfiru thubatin aw infiru jami'a, ku zama akwai tsari a al'amuran ku, kada ku ɗauki mataki iri ɗaya ya zama yau an yi wannan gobe kuma sai a yi irin wancan. An fahimta? Sannan kuma da Allah ya ce wa inna minkum laman la yubatti'an, daga cikin ku ba wanda zai iya kawo matsala daga cikin ku. Wannan yana musulunci, yana alqur'ani yana nuna mana cewa duk lokacin da ka zo shirye wani abu ko strategy ka, to ka rinka sanin ko ta kwacewa akwai wanda zai iya kawo maka matsala daga cikin gida. Wa inna minkum, yana tare kai baka sani ba, the next to your shoulder shi zai kawo maka matsala, shi zai kare matsalar, shi zai kare tafiyan, shi zai wargaza maka duk manufofinka, shi zai je wargaza maka. Wannan ana samu a jikin malaman addini, ana samu a jikin 'yan siyasa, ana samu a jikin mawadata, ana samu a jikin 'yan kasuwa, ana samu a jikin ma'aikatan gwamnati. Wanda yake kusa da kai shine zai maka tsiya, wanda yake kusa da kai kai yarda da shi shine wanda zai je ci kafarka, shine wanda zai je maka mafunci, shine wanda zai nemi ga bayan ayanka, ba wai don shi ya ba, shi dai kawai don kai yake jin haushi a samu ya je ya hada baki da shi. Shine wa inna minkum laman la yubatti'an. Wannan ya nuna cewa tunda Allah ya ce khudhu hidrakum, sai ka zama a cikin kimtsi. Duk wanda kake alaka da shi ya kamata ka sani cewa kada ka bashi gaba daya kuma kar ka hana shi gaba daya, ku zama tsakiya. Kowane mutum ka yadda da shi 100% haka don dalilin aiki ya hada ku, ko aikin addini ko aiki na zamantakewa ta kullum, ko aiki na kuɗi ko aiki na waye ne. Saboda wanda ka gama yarda da shi shine zai iya maka tsiya. Saboda wato kanwa uwar gami bai shirya wannan shine sha. Shi yasa annabi Yusuf alaihi salam bayan Allah ya tserar da shi, ya zama bayan ya shiga cikin hali na tsanani da tasku da wane ne, Allah ya ɗaukaka shi yanzu har ya zama shine mai mulki. Yana ce rabbi kad ataitani minal mulk, ya zama su ne masu zartarwa. Da mahaifansa suka zo gabansa
ga sunan da iyalan duka wa'tuni bi ahlikum ajma'in, sai yake cewa wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijn wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Yace ubangiji ya gama mun ni'ima, ubangiji ya gama min falala da Allah ya sa ni ya ciro ni daga kurkuku kuma na zama mai mulki, sai gashi ku kuma Allah ya zo da ku daga ƙauye yanzu kun samu ɗaukaka bayan shaidan ya gama shirya abinsa ya kawo matsala tsakanina da ƴan uwana. Da annabi Yusuf da ƴan uwansa nan guda 12 su annabawa ne fa, amma ka ga yadda shaidan ya kawo matsala ya raba tsakaninsu. To ballanta kai da ɗan uwanka, duk ƙauna da yadda kake da ɗan uwanka bai kai yadda yake tsakanin annabi Yusuf da ƴan uwansa ba, amma ka ga yadda shaidan ya kawo matsala tsakaninsu. Sannan duk matsayin da zaka kai irin yadda annabi Yusuf bai kai ba, amma ka ga yadda shaidan ya zo ya kawo matsala tsakaninsa. To kai ma mutumin da ya fi kusa da kai ka iya san ko ta kwana. Ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Matar da kake kwanciya akan gado ɗaya ku lullube mayafi guda ɗaya da ita ku kulle ko ku biyu, ita ma daga cikin to ana iya samun abokiyar gaba gare ka, inji Allah. Wa auladikum, akwai wanda matarka da kai da ita kuka yi hada karfi da karfe kuka haifa, shi ma zai iya zama abokin gaban. Sono ana samun ɗa zai wa ubansa juyin mulki, sono ana samun ɗa zai kashe ubansa don ya gaji dukiyarsa, sono ana samun ɗa zai yi kaza da kaza wa ubansa. To shine ake cewa kamar da sayyidina Ali ne yake cewa ka so duk wanda kake so dan daidai gwargwado, saboda wata rana zai iya zama wanda kake ki, ka ki duk wanda kake ki daidai gwargwado, wata rana zai iya zama wanda kake so. Wanda ake son su mutlaqan shine Muhammadun Rasulullah. Amma sauran mutane wanda kake mu'amala da su ta yau da kullum, to ka sani da cewa son su yana bin son Allah da manzon Allah ne. Son Allah da manzon Allah sam shine na farko. Wa an yuhibba mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Duk mutumin da zaka so shi ka so shi saboda Allah, ba wai shi son sa na ya zama shine mutlaq ba. Son Allah da manzon Allah shine mutlaq. Saboda duk yanda kake ji da shi wata rana zai iya zama ya juya maka baya. Shi ma'anar wa inna minkum laman la yubatti'an. In ku an samu ya zo ya kawo cikas wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin harkarsa, to kai kuma baka fi karfin wani ya zo ya kawo maka cikas ba, shi da yake da divine control a al'amuransa. Daga cikin muna fahimtar cewa wato mumini baya hasara ta kowace fuska akan bangaren babin jihadi, saboda Allah ce fa yuqtal aw yaghlib fa sawfa nutihi ajran azima. In ma ya ci nasara, in ma ci nasara akan sa, shi yana da lada. Don haka harkar ba harka bace ta ba harka bace ta tabewa, ba harka bace ta asara. Kowanne daga cikin riba ne, ko dai ribar duniya kafin daga baya ka ji ta lahira, ko kuma ribar lahira kai tsaye ita ce ta shahada. Saboda ubangiji ce fa yuqtal aw yaghlib. Daga cikin abin da muke fahimta a cikin wannan shine musulunci yana la'akari da rights of minorities da kuma rights of destitutes, rights of the less privileged, mutanen da ba su da galihu. Shi sa Allah yake cewa ku yi kokari ko don saboda waɗancan mutanen nan, bi ma'ana ko da ba wai don dalilin addini kaɗai ba, ko don ceto in waɗancan mutane ma ya halatta a yaƙi. Mutanen da suka kasance ƙarƙashin waɗansu suna zaluntar su, to ya halatta a yaƙi ko don waɗancan mutanen. Saboda Allah ya ce faliwati fi sabilillahi alladhina yashruna al-hayata wa malakum la wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa, bimana ma malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wa fi sabilil mustad'afin. Me yasa ba za ku yaki ko don waɗancan ba? To musulunci yana kulawa da waɗanda suke basa da ƙarfi ko waɗanda suke marasa galihu, al-mustad'afin, masu rauni kenan. Sannan kuma wannan ya nuna cewa wanda suke cikin halin kakani kayi kuma sun rasa yadda za su yi, an yi musu taron dangi, ƙasa gaba ɗaya ko jiha gaba ɗaya, ko sun fahimci cewa gwamnati ba ta tare da su, ko kuma sun fahimci cewa abokan gabansu sun fi ƙarfinsu, ko sun fahimci cewa shirin da aka yi a kansu ya fi ƙarfin abu da za su iya, ba sa da daman da za su iya samun dama ko su kwatar da kansu, ko su kwatar da 'yan uwansu, ko su samarwa da kansu tsaro. To ba sa da wata mafita a lokacin, sai su mai da hankali ga addu'a da alkunutu.
saboda Allah madaukakin sarki yace alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Wadancan mutanen da suka rasa yadda za su yi me suke yi? Addu'a kawai suke yi. Shi yasa Allah ya ce ga abin da suke yi, kuma Allah bai soki abin da suke yi din ba, don haka ya nuna addu'ar su ce Allah ya karba. Shi yasa ya ce ku je ku ceto su. Jama'a an fahimta? Saboda haka duk lokacin da musulmi suka samu kansu a irin wannan halin, sawa'un a kowace ƙasa ce, sawa'un a kowane yanki ne, sawa'un a kowace jiha ce, inda suka samu halin kansu a cikin irin wannan, to ba sa da wata mafita sai su yi ta addu'a. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Bayan haka kuma sai mas'ala ta ƙarshe, kamar yadda na ce yana musulunci ya shar'anta jihadi. Mu sani jama'a, wannan addinin namu na musulunci addini wanda asalin ma'anarsa shine aminci, shi sa aka kira shi al-islam, sallawa da amintarwa. shi yasa musulmi ake ce mishi muslim, wanda ya sallama, wanda ya mika wuya ga aminci, wanda ya amintar. An fahimta? Shi yasa kuma ko ina in musulmi ya haɗu da musulmi, gaisuwan da zai masa shine ce masa aminci, assalamu alaikum. Shi yasa ko da bayan sun mutu, mala'iku abin da za su rinka ga musu, rayuwar mutum a duniya da bayan ya mutu duka musulmi aminci yake fa. Tahiyyatuhum fiha salam. Sa'annan kuma addinin musulunci lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, wa ya sani alƙaluman tarihi sun tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abun da ya fi mai da hankali a yi shine karantar da mutane wato yadda za su amintu, ya cetar da su daga bauta da suke yi na bayi, ya mai da su zuwa ga bautan ubangijin bayi. Ubangijin bayi kuma yana kiran mutane ne zuwa ga aminci, wallahu yad'u ila daris salam. Allah yana kiran mutane ne zuwa ga aminci. To haka manzon Allah ya ta yi, kiran mutane ba tare da tashin hankali ba tare da hayaniya ba. Kowa in ya je magana zai masa mai kyau. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Manzon Allah haka ya ta yi, ba hayaniya, ba maganan caji, ba maganan daga hankali. Haka ne wa'azin sa yake. In ya je zai ce wa mutane ku yi imani da Allah saboda ku cetar da kanku daga wuta, anqidhu anfusakum minan nar. Iyaka sakonsa kenan. Kuma ya ce musu ma as'alukum alaihi min ajr, bana neman ku biya ni komi, ni dai bukata ta ku aminta da ni, ku bauta wa Allah, ku masa da'a, ku daina bauta wa abun da ba Allah ba. Wannan shine sakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen da ya zo musu da shi su kuma sai suka ki wannan abu, suka ji ba sa so. Da suka ji ba sa so, a madadin su ce mu ba ma so, ba za mu yi imani ba, sai suka ce su kuma faɗa za su yi da shi. A rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 13 yana wannan da'awar, amma ba a taba jin ya taba kowa, kuma bai taba zagin ko mutum ɗaya ba. In wani ya zage shi ma sai da Allah ya rama masa. Abu Lahab ya zage shi, ya ce tabban laka ya Muhammad, zuwa Allah bai rama ba, sai Allah ya rama masa, sai ya ce tabbat ya da abi lahabin wa tab. Manzon Allah bai taba zagin kowa ba, bai taba ta kowa ba. Ana cikin haka abu bai su ba sai suka ce kuma babu yancin addini. Kaga wannan kuma ba zai yi ba, kuma wannan fundamental right ne na dan adam a kowane zamani kuma a koyaushe, cewa dan adam yana da daman da zai yi addinin da yake so. To su sun ce suna so su yi imani da Allah, su ba su bauta wani ba sai Allah, sai aka ce ba ku isa ba. A ko ina ba a duniya duk wanda ya taba fundamental rights dole ne gwamnati ta taba shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da haka bai taba su ba. Ubangiji ya ce duk da suke maka nan fa'fu anhum wa kai hakuri kawai. Allah ya ce la tublawunna fi anfusikum fi amwalikum wa anfusikum, za a rinka kwashe dukiyoyinku ba, da su hana ku dukiyoyinku, wa fi anfusikum, kuma da su ta kashe ku. Wala tasma'una min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira, kuma za su yi ta zagin ku, ga zagi, ga kwashe dukiya, ga kuma kisa, duk za su muku. Wa in tasbiru, ku yi haƙuri. Haka manzon Allah ya rayuwa kan wannan. Ku yi haƙuri kawai, wa tattaku ku ta bin Allah. Suka fara da taɓa dukiyoyin musulmi, ya zo kai cewa kuma sun kafa musu takunkumin tattalin arziki.
yasa manzon Allah sam da shi da mutanensa an killace su bai su fito cikin mutane ba, in an gansu a kashe su sun zama wanted kawai saboda sun ce su za su yi imani da Allah. Sannan kuma kar a sayar musu da komai, su kuma kar a sayi nasu, ya zama ba su da abin da za su ci. Persecution din ya kai makura wanda ba taɓa samun abin nan, wato wata al'umma da aka tsananta mata, aka wahal da ita a duniya, aka hana ta yanci na bi adama kamar yadda manzon Allah aka masa ba. Manzon Allah duk da aka yi haƙuri. Wannan in gaya muku dalilin da yasa har yaƙi ya zo a cikin musulunci kenan. Musulunci ba addinin yaƙi haka kawai bane, akwai dalilin da yake iya jawo har kaje an ce a yaƙi. Abun ya kai ga cewa kuma sai aka fara kashe-kashe, kai da karshe ma sai aka ce manzon Allah sallama shi ma was declared wanted, dead or alive. Kawai duk wanda ya gashi ya kashe shi. To da abun ya kai tsanani ne, shine Allah ya ce wa manzon Allah sa fita a garin kawai. Nan garin ne mahaifarsa, yana da cikakken yanci, yana da citizenship, dan kasa ne, ba dan nazo bane, dan nagada ne, filin gidan garin babansa ne da iyayensa, aka ce dolensa sai ya bar garin. Kuma ya zo fitan ma a laɓaɓe, aka ce duk inda aka gan shi a kashe shi. Ya fita ya samu ya tsira, an tsirar da shi, ba su taɓa shi, bai isa wani gari. Da ya isa garin kuma bai isa ba, mutanen da suke tare da shi a can su kuma aka ci gaba musu da wannan abu da kuke je ana cewa almustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan, waɗanda suka rage kuma aka tsare su, aka ce ba za su tafi ba, aka kwashi dukiyoyinsu ta zama halal. Don Allah, ka taɓa jin persecution irin wannan? Ka taɓa jin wani ɗan adam a sashi a cikin tasku irin wannan? Sai da aka kai wannan matsayin ne, shine Allah madaukin sarki ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Na ba ku dama yanzu kan, da Allah ya hana su ko ramawa kar su yi, amare ka a ce kar karama. A gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo ɗaya daga cikin sahabbansa Sumayya, aka kawo mashi aka rinka caka mata har ta mutu. Mijinta Yasir shi ma haka aka kashe shi a gaban manzon Allah sai ya ce sabran ala Yasir, ku yi hakuri kawai, fa inna mau'idakumul janna, sai mun je mu haɗu a aljanna, ba zan iya muku komai ba, Allah ya hana ni ramawa. Manzon Allah yana da karfin imani, shi kuma ba rago bane, yana da karfin zuciya da zai iya zuwa yi kukan kura akan mutanen nan, amma Allah ce ka haƙura. Ba wai don saboda addinin musulunci addinin rauni bane, sai don saboda addinin musulunci yana so a zauna lafiya. Sau da mutanen nan su gane waɗannan suna da yanci, ku bar su, ku bauta wa gunkin ku, ba hana ku ba, lakum dinukum waliya din, ni ma ku bar ni in yi nawa, amma in yi wazima wanda suke so su shiga kar su hana su, kada wani ya shiga, kuma ku fito, in ba ku fito ba za mu kashe ku. Haba jama'a, an fahimta? Shine Allah ya ce yanzu kan na yarda ku rama. Shine Allah ya ce fa in qatalukum, yanzu kan in sun sake kashe ku faqatuluhum, kuma ku rama. Wannan shine dalilin abin da ya jawo aka fara yaki. Don Allah, manzon Allah yana da gaskiya kuma da gaskiya. Don Allah, musulunci addinin fada ne, musulunci addinin yaƙi ne, musulunci addinin tashin hankali ne. Wannan shi ne asalin dalilin da ya jawo kake ji duk waɗannan ayoyi na jihadi. Bayan an yi wannan, sai manzon Allah sai ya zo ya lura da cewa mutanen nan su fa, in dai ana so zaman lafiya ya ci gaba, to dole sai an yi abin da dama ɗabi'a ta ɗan adam ta sa kowane abu kishiya yakan tabbata da kishiyarsa ne. Idan har kana son mutum ya warke, to dole sai ka ɗan ƙara masa cuta, ko ka bashi abu mai ɗaci mai wahala ya sha, ko ka mara allura, gashi yana jin zafi amma sai a zo a yi mara lafiya allura, gashi yana jin zafi kuma a zo a farke cikinsa, gashi yana bayi da lafiya a zo a daɗa ƙara masa ma ya sake mutuwa daga baya dawo a sa masa waye. Duk wanda yake so ya lafiya sai ya ƙara ciwo, haka ne? Duk in ana so a cire wa karfe tsatsa sai an ƙara sa shi a cikin wuta. Duk in ana so a zauna lafiya sai an yi yaƙi. Ka'ida ce ta yanda Allah ya sa sunna kauniya, ba za a taba zaman lafiya ba sai an yi yaƙi kafin a zauna lafiya, saboda zaman lafiya wani abu ne wanda baya tabbata sai da kishiyarsa. Saboda duk yanda kake so a zauna lafiya, akwai wanda shi baya so a zauna lafiya, to dole sai an hana shi hana zaman lafiya kafin a zauna lafiya. Shi yasa ake yaƙi a musulunci. Jama'a an fahimta? Saboda yanzu duk ƙasar da kaga ta ci gaba a duniya da take zaune lafiya sai da ta yi yaƙi kafin ta zauna lafiya. Kowace ƙasa ce a duniya sai an yi yaƙi kafin a zauna lafiya. Sannan duk ƙasar da akwai doka da oda sai an yi abin da ba a so kafin nan. In ana so a hana kisan kai sai an yi kisan kai a hana kisan kai, saboda sai wanda ya kisa an kashe shi kafin a daina kisa.
saboda in wanda ya kisa aka bar shi to gobe za a ci gaba yin kisa, in wanda ya rauni aka bar shi gobe za a ci gaba da yin rauni, in wanda ya sata aka bar shi gobe za a ci gaba da yin sata. To sai an yi abin da ba a so ma wanda baya son abin da ake so kafin a samu abin da ake so. Wannan shine dalilin da sa musulunci ya tabbatar da cewa dole sai an yi yaƙi kawai. Kuma wannan ba wai ba theory bane, ba musulunci bane ya zo da shi. Kowane civilization a duniya kafin ya tabbata sai dai yaƙi kafin ya tabbata, saboda ba zai samu ci gaba saboda akwai abokan gaba wanda su suke hanawa, to dole a hana su hanawa. Shi yasa musulunci yaƙi don a hana masu hanawa kada su hana. Jama'a an fahimta? Hikimomin da suka sa ake jihadi a musulunci ko kuma abin nan asalin mission din musulunci akan yaƙi da zaka ji ayoyin da suke faɗa akan yaƙi din nan guda biyu ne. Na ɗaya daga cikin su shine litakuna kalimatullahi hiyal ulya. Ubangijin da shine ya halicci duniyan nan kuma shi ya kawo mutanen da suke cikin duniya, kuma shine wanda ya ba su iskar da suke shaƙa, ya ba su rai din, to ya zama kalmarsa ita ce za ta tabbata a duniya. Wannan kuma ba zai taɓa yiwuwa ba saboda akwai wanda za su hana, to sai an hana su. Jama'a an fahimta? Waɗanda ba wai damuwa su hana yancin ɗan adam ba, su hana yancin Allah ma, to dole sai an hana su ta hanyar yaƙi. Wannan shine manufa ta farko da yasa ake yaƙi a musulunci. Manufa ta biyu daga cikin manufofin musulunci akan wannan shine saboda musulmi su samu damar da za su samu self defense, su kare kansu saboda kada a zo a kashe su. Self defense kuma a kowane tsari na duniya hujja ce kuma defense ne. An fahimta ta? Karkashin wannan ne sai zamana wato musulunci ya sa cewa ana yin yaƙi saboda wato manufofi guda uku. Na ɗaya kamar yadda na ce shine kamar yadda hadisin wato Abu Musa al-Ash'ari ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mutum ya yaƙi saboda a san shi, saboda ya samu popularity. Wani yakan yaƙi saboda dalilin dukiya, ya samu ya ci gaba, ya samu abin da zai samu. Mutum ne ko kungiya ko ƙasa su yi saboda samu wani abu wanda yake economic benefit. Wasu kuma sukan yi yaƙi ne saboda wato shaja'atan, don a ce su suke da ƙarfi, don su nuna ƙarfinsu a duniya, ko su nuna ƙarfinsu ma wanda za su yi yaƙi da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala takuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk waɗannan ba saboda Allah ne, wanda ya saboda kalmar Allah ta dauka kawai shine saboda Allah, ba saboda wani abu na duniya ba. Wannan shine mission din musulunci na farko a wajen yaƙi. Mission din musulunci na biyu shine ad-difa, shine a samar da kariya saboda mutane su samu yancin addini. An fahimta ko? Domin har a cikin zamanin da muke ciki din nan, ɗaya daga cikin fundamental rights wanda United Nations ta yarda da su, wanda duk duniya kowace ƙasa kuma ta sa shi a cikin constitution ɗinta, shine freedom of religion. Kowa yana da yancin da zai addinin sinsa. To musulmi suna bukatar su ma su yi addinin ba tare da tsangwama ba. To akwai waɗanda kuma saboda dalilin wannan addinin za su nemi su yaƙe su, to don saboda su kare kansu su samu kuma right to life, su samu daman yancin da za su rayu a duniya, su samu daman su yi addinin su, to sai Allah ya dasu da cewa suna iya yin yaƙi. Kar ku manta da cewa da fa an hana, daga baya an yarda a yi, daga baya abun ya zama mustahabbi, kuma abun yana iya zama wajibi gwargwadon yadda circumstance yake warantin. الشهر الحرام بشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم, duk wanda ya muku ta'addanci fa atadu alaihi bimithli ma tada alaikum, kuma ku masa ta'addanci gwargwadon irin yanda ya muku. Da Allah ya ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Fa in qataluukum faqatuluhum, in suka kashe ku kuma ku kashe su. Saboda ana kwallo wannan sun ci 1-0 kuma sai kuka rama, ya zama waman, don Allah kun yi laifi. Su da suka ci 1-0 a ce sun yi laifi ba, qatalukum sun kashe ku, faqatuluhum ku kun rama kuma an ce ku ne da laifi. Ina adalci anan gafata mala. Kadhalika jazaa'ul kafirin. Wannan shine ad-difa. Sannan abu na uku shine nasrul mazlumi wa kaffu aidi zalimin, shine saboda a taimaki waɗanda ake zaluntar su, kamar yadda kai magana akan rights of minorities
ko kuma wato 'yan gudun hijira ko waɗanda suka rasa mafaka ko kuma waɗanda suke a cikin ƙasarsu amma ƙarfi da yaji sun zama bayi ko kuma a cikin ƙasarsu sun zama 'yan gudun hijira, to waɗannan kodon saboda a taimake su a kwato 'yancinsu ya halatta a yaƙi. Saboda Allah ya ce da muka faɗa a nan wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan. Shi sa Allah ya ce wa wannan ayar wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyyan waj'al lana min ladunka nasira. Don haka dai a cikin wannan dan sako kaɗan da muka faɗa, muna fata ta zama sako da muke isar da ita ga duk wanda ya fahimci menene asalin ma'anar musulunci ba. Idan ana karanta abubuwan da mutane suke rubutawa, musamman waɗanda suke comment a ƙarƙashin jaridu waɗanda ake sakin su online, kan karantawa abin zai baka mamaki. Ko rubuce-rubuce da waɗansu suke a Facebook ya ɗashi shi, ko rubuce-rubuce da waɗansu suke su sa su a waɗansu open websites akan musulunci, zai sa ka fahimci ɗayan biyu ne. Wani ka bashi uzuri tsananin jalci ne bai ma fahimci menene musuluncin ba, ta yi saboda wani dalili ko saboda wani abun da wani musulmin ya yi ya sa shi ya rauna ta fahimta wa musulunci, sai ga yana yin munanan kalamai akan ubangiji, akan manzon Allah, sassan akan musulunci, akan musulmai. Wani kuma saboda tsananin gaba da musulunci ne kawai, ya gane komai amma tsananin gaba da adawa da musulunci yasa zai haka. Amma wallahi wanda duk ya fahimci musulunci asalin fahimta, inda mutum yana karance yana ganin abin da orientalist suke rubutawa akan musulunci da abubuwan da waɗansu wanda ba musulmi ba suke rubutawa akan Muhammad Rasulullah sallallahu, zai sa ka gane wallahi a duniya ba a taɓa yin wani addini mai haƙuri irin musulunci ba, kuma ba a taɓa yin wani addini da aka cutar da shi a duniya ya ga persecution shi da mutanensa kamar musulunci ba. Amma ubangiji maɗaukakin sarki ya koya wa musulmi da cewa su yi haƙuri, amma kuma ya ba su dama akan inda suka samu dama to lallai suna iya kare kansu kuma suna iya ramawa. Don haka wannan kira ne ga duk wanda bai fahimci musulunci ba ya karanta ma'anar musulunci da saƙon musulunci da magana ana akan yaƙi a musulunci a cikin littattafan musulunci. Kai ka karanta abu akan wani abu kuma a wurin abokin gaban abun, ta yaya za ka fahimta? Yanzu in ka so ka fahimci menene asalin ma'anar wata jam'iyya ko menene manufofinta, ai na jam'iyyar za ka karanta ba a wurin abokiyar hamayyarta ba, haka ne? In kana so ka gane asalin me ke faruwa a wata ƙasa, sai dai ka tambayi 'yan ƙasan, ba wai ka je ka tambayi 'yan wasu ƙasa ba. In kana so ka gane asalin menene musulunci, sai ka shigo cikin musulunci ka karanta. Amma wallahi ina tabbatar muku irin waɗannan mutanen inda za su samu nutsuwa su ɗauki alƙur'ani su karanta, su ɗauki hadisan manzo Allah sallallahu alaihi su karanta, wallahi za ga gaba da musulunci kuma sun dawo kuma musulunci ne suke kauna. An samu haka a baya har ana samu har yanzu. Ɗaya daga cikin mutanen da suka fitowa fili wajen gaba da musulunci a cikin wannan zamanin shine mutumin da ya yi fim ɗin nan na wanda yake zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan watanni da suka wuce ya je ya musulunta har Madina ya tafi ya je tsaya, gashi nan an sassa shi, naji wanda suke gani a internet sun gan shi ga hotonsa nan ya je gaban kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa I am so sorry. Ya fito ana hira da shi yace yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam I am so sorry, I never knew this is how you were. Ban san da haka kake ba. Ya bai karanta waye manzon Allah ba, yana ji ne a wurin waɗansu yaya ta'addanci musulunci kaza ne, sai zama kawai yayi gaba da Muhammad sallallahu har yayi fim a kansa. Sai daga baya sai wani ya dan kama masa yace dan karanta wannan mana, sai fara karanta profile din manzon Allah. In zaka fassara musulunci kada dubi abinda wasu musulmi ke yi, ba da ka ake yi ba. In zaka fassara me ake yi gwamnatin kaza tana, karka dubi abinda wasu jami'an gwamnati ke yi, sai ka ɗauki system ɗin sai ka karanta. Don haka system ɗin musulunci ya yake, ba wai menene wasu musulmi suke yi ba, ko menene abinda wasu abokan gaban musulunci suka rubuta akan musulunci. Inda mutane suna wannan wallahi da duk duniya ta zauna lafiya, kuma da ko dai mutum ya shiga musulunci ko kuma ya zauna lafiya da musulunci, amma ba zai faɗa da musulunci ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wanda suka fi gaba da shi a zamaninsa shi wanda ake ce Sumama ibn Usal. Manzo Allah sai ya tura yan jakadunsa yasa aka kama su aka kashe su gaba ɗayan su mahaddatan Qur'ani ne. Manzo Allah ce a je a kamo shi, aka je aka kamo shi yasa a daure shi, masallaci shine prison din, da aka daure shi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su sun dauka manzo Allah zai ce a kashe shi ne,
sai za a kawo masa abincin rana, a kawo masa na safe, a kawo masa na yamma, ya ce ko koshi kuma manzo Allah ya zo su yi hira. Yana ta jin mamaki, ya dauka tuntuni za a gama da shi, ba kashe shi ba. Sai manzo Allah sai ya zo ya tambaye shi, ya ce masa yanzu ya kake tsammani, ya zan yi da kai? Sai ce wallahi sai yanda ka ga dama yanzu ka nai dai da gaske ni na kashe maka sabban ka kamo ni za ka sai yanda ka gama. Sai manzo Allah ya ce sai yanda ka ga dama, ya ce sai ce to je ka nafe maka. Kaga wasu za su yi haka, ya manzo Allah zai irin wannan, wani irin shi ke ne saki shi ya juya ya tafi, kuma ba a ce kowa ya bi shi ba, ya tafi lafiya. Shi da kansa ya ce kai wallahi ba wanda zai wannan in dai ba tabbasa kwansa daga wurin Allah yake ba. Ya dawo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Saboda haka kyakkyawan mu'amala da musulmi za su yi wa waɗanda ba musulmi ba, shi zai iya sa wanda yake abokin gaban musulunci ya gane cewa musulunci ba addinin da yake haka ba. Sannan kuma su kuma waɗanda suke wajen musulunci su karanta musulunci a asalin yanda yake, shi zai sa su fahimci asalin musulunci, kuma su ne asalin mission din musulunci. Sannan kuma ya sa su yi appreciate har su iya ko ba su karbi addinin musulunci ba, za su ba da yanci wa musulmi su yi addinin su yanda suke so. Sannan kuma zai zama za su ba da yanci wa musulmi su yada addinin su ga wanda ke so ya karba, kuma zai zama an zauna lafiya da musulunci da musulmi. Abin da ya zama daidai cikin zancen mu Allah ya bamu lada sai samu aiki da shi, wanda ya zama kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu